Salamu alaikum masu kallo, kuna tare da tashar ISD Global Media wadda take hira da mawaka da 'yan fim. Yau ma tashar ISD Global Media tana tare da ɗaya daga cikin manyan mawaka wanda za ku ji daga bakinsa. Akaramakallahu, ya sunanka? So, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni da farko sunana Saminu Muhammad Ibrahim, wanda aka sani da Saminu Andawa. Kuma ni taitaccen labari na wanda ya kasance cikakken dan Kano ne ni, wanda an haife ni a unguwar Koki, karamar hukumar Dala. Wanda na fara waka ne a shekara ta 2018. To alhamdulillah a ciki na samu ɗaukaka, na samu abinda za a ce na samu ɗaukaka ne, gaskiya ne. Ina gode Allah da wannan abu ma da ya faru, masha Allah, alhamdulillah. Sannan kuma za ka iya bayyana wacce daga cikin waƙoƙi ka yi waƙoƙi, daga cikin waƙoƙi ka ko za ka iya ga masu kallo waƙoƙi nawa ne da kai yanzu a takaice? Waƙoƙin da kai sun kai nawa? To ni da gaskiya yanzu waƙoƙin da ne gaskiya in zan kirga su ina jin basu guda ko 10 ko 20 ba ka shine basu. To daga cikin waƙoƙin ka wacce waƙa ka fi so? Waƙa da na fi so? To ko ta waƙa da na yi ta ba zan manta ba gaskiya, so ba a yi da wasa. Ko za ka yi wa masu kallo kaɗan daga cikin kalaman waƙar taka? Waƙa ita da take zan rera ko kuma kaka? Za ka rera wa masu kallo. So ba a yi da wasa ko an yi zai watse, shi so a yi da daɗi in an ɗau shi da gaskiya. Wannan shi ne amshin waƙar. Me burin ka a harkar waƙa? Burina a waƙa shi ne idan na yi waƙar jama'a su ji ta kuma su samu darasi a ciki, sannan kuma in sun ji kuma su nishaɗantu. Wannan shine burina. Wani sako za ka ba ga masu kallo, ga masoyanka? Wani irin sako za ka ba su? Wani jan hankali za ka yi gare su? To ni jan hankali da zan yi musu shine duk abin da suka gani na wani laifi da muka yi haka, su kokari su faɗakar da mu domin mu gane mu fahimta kuma. Sannan su kuma ina jan hankalin su kuma idan sun ji mun yi kure a ciki su dinga ɗan tunani, su gani cewa kasan mutum aka ce daman tara yake bai cika 10 ba. Idan suka ji wani matsala to ya kamata su dinga mana uzuri a wannan bangaren. Ka taɓa yin alban ne ko kuma kana da alban ne, ko ka taɓa yin alban ko kuma a kana da shirin yi? Wannan gaskiya ne, ina shirin yin alban kuma gaskiya ban taɓa yi mutum, amma yanzu ina ƙoƙarin ina so na fitar da alban ne ma da zan yi siyar da shi. To masu kallo, kaɗan daga cikin hira wadda muka yi da bakin kaɗan daga cikin hira da muka yi daga cikin Saminu daga bakin kaɗan daga cikin hira da muka yi da Saminu Annur. Masu kallo, ku bibiyi tashar ISD Global Media don samun daɗaɗɗen hira da mawaƙa. Mun gode. Don samun daɗaɗɗen shirye-shiryenmu, ku danna subscribers sannan ku danna ƙararrawa. ISD Global Media ta ku.